aiki dai ne muke so ya gyara muna kasan mu dai ta zo daidai kaka kowa zai iya gane mata eh mana a mu wanga zabe sai mu ce alhamdulillah alhamdulillah babu wata matsala kuma wallahi mu kasa kokari ya mu kasa aiki kaga muna da matasa sun yi karatu suna nan zamni ba aiki ko ba gaskiya ba mazan mu da matan mu ya kama mai yan kasa tunda shi ma dan kasa ne cikakke ya kama mai yan kasa su samu aikin yi saboda yau yaro in ya samu matsayi yana kore mu kan shi kuda alhamdulillah kaga uwa nauyin ta ya rage saboda mu yanzu mun reni yara ko yanzu kuma mu ne za su reni